Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, wadda kamar yadda sanarwa ta gabata mun gaya muku cewa da za mu kasance da ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wato Yusuf Muhammad a ina jin Abdullahi ko wato Sasin, kuma muna tare da shi yanzu kai tsaye kamar yadda muka sanar da ku, wanda za mu yi tattaunawa da shi ne ta musamman dangane da harkokinsa na fina-finai da kuma wala Allah in ya kasance ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan shiri wanda kuke bibiyar wannan shafin domin sa wato na labari na, za mu ji ra'ayinsa dangane da yadda yake kallon shirin da ma kuma abubuwan da suke birge shi ko jaruman da suke kayatar da shi a cikin wannan shirin da kuma abin da yake ganin na gyara ne da ya kamata a ce an gyara shi. To Malam Yusuf, da farko muna yi maka sallama. To na manta sunana Ahmad na gudu da nake tare da ku kai tsaye nake jagorantar wannan tattaunawa da kai a matsayinka na jaruman Kannywood. Tsawon wani lokaci ko kuma wani tudu wani gangare ka tsinci kanka a masana'antar? Assalamu alaikum. Kamar yadda ka faɗa, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Sasin ko? Tsawon shekarun da na ɗauka a masana'antar Kannywood kenan yanzu 4 zan shiga. Na fara early 2018. So na yi 19, 20, 21, 22 shekara 4 kenan. Da shigo ka masana'antar? Shi ne tsawon shekarun da na ɗauka. Masha Allah. To ban sani ba, me ya ja ra'ayinka ko ya ɗau hankalinka ka shigo masana'antar Kannywood? Abin da ya ja ra'ayina na shigo masana'antar Kannywood irin yanayin al'amura da gari da rashin aikin yi. Ni kuma already tun ina gefe na kalli masana'antar Kannywood. Na kalli masana'antar Kannywood ingantacciyar sana'a ce wanda idan ka yi amfani da ita za ka iya samun kuɗi bi halali a cikinta. So a takaice dai wannan shi ya ja ra'ayina na shigo zo in yi sana'a kuma in making a ciki insha Allah. Kamun ka shigo din wani hanya ka bi wajen tsintar kanka a cikin masana'antar? Ba wata hanya da na bi wajen tsintar kaina a masana'antar tun da dama, tun lokacin da nake gefe yawanci da actors ɗin da directors da mawaƙan yawanci akwai abokanai na a ciki. Na kan je da su da ake aiki don zan iya tuna akwai lokacin da malamin sayar zai fim din labari na ina ji 2016 kenan, so yake ce min ka zo ga ron na Lukman ya dace ka zo kai, na ce ka Allah kiyaye ni ba zan fim ba a lokacin ban da ra'ayi. So daga baya kuma bayan na kammala NYC dina na fara tunanin cewa bayanan aiki yadda abubuwa suke, kawai sai na ji kuma ra'ayina ya fara koma kan harkar fim. So da na yi tunanin da yin fim sai na fim wani camfi, na fim camfi ne wani kwarto. So da na yi fim wani kwarto daga baya sai Malam Aminu sai dai samu labari su ce kai da ka ce da ba za ka yi fim yanzu ka fara, to ai still ma labari na din yana nan yana jira kuma rodin kuma ba wanda ya hau kai. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya dace ƙara mutum tsoron Allah, saboda duk abin da yake rabanka ne za ka same shi. Karka ce za ka yi debating ka je kai abin da yake illegal abu, by all means irin sai ka kawo abu kawai ka same shi. Dama kaga wannan ce mun aka yi zo in yi shekara 2 da ta wuce, na ce Allah kiyaye ban ma sa aka ba, kawai zan yi fim. So daga baya kuma da na zo na shiga fim ashe wai role din yana jira amma role ne wanda yake da kyau, mutane da yawa za su so a ce su ne za su taka wannan rawa. Kaga wannan sai ƙara mun tsoron Ubangiji, ya ƙara tabbatar min da cewa duk abin da Allah ya rabanka ne to tabbas ba sai ka same shi. Dama can kai ma abocin kallon fina-finan Hausa ne, in kuma kana kallo me yake burge ka a cikin fina-finan da kake gani? Ni ba ma abocin kallon fina-finan Hausa bane tun da, kuma ba ma abocin kallon fina-finan Turawa bane ko na Indiya. Ni ma abocin karance-karance ne, amma kuma duk harka da ta zo ta sana'a ta mutane ni ina kallanta da abu mai kyau a kanta. Ina ganin cewa shi wannan harkar na sana'ar fim shi sa nake tare da su, ina kallon shi a matsayin sana'a ne wanda nake gani cewa mutane suna rufa kansu asiri, sama da mutum miliyan 1 da wani abu masana'antar tana ba su abinci. Kuma duk abin da aka ce samari sama da mutum miliyan 1 za ta ba su abinci, lalle za a rage crime da wasu abubuwa. In wannan samarin mutum miliyan 1 suna zaune ba sa komai, to komai zai iya faruwa a society, saboda daga zaman bishiya sai zaman ta. Shi sa na bawa shi fim din priority,
kuma na tabbatar cewa ba ma fim ba ta sana'a wadda aka ce mutane za su gungu su shige ta, ni ine mata kallon mahanga mai kyau. To tun da na kasance da yan fim din amma bana kallo, amma na san sana'a suke yi don ina ganin yadda suke taimakon iyayensu da yan uwansu da kayukansu, wasu suke aure suke rufa kansu asiri. To bayan da ka shigo masana'antar, a da kamun ka shigo ka ce baka kallon fina-finan, bayan da ka shigo din kakan bibiyi fina-finan wasu ko kuma koda wanda ka fito a ciki ne? To gaskiya kallon fim yana wahalar da ni gaskiya, da ni na fara kallo ko sai in yi bacci amma dai wani lokacin kamar in za a yi labari na zan ga mutane na samu baki sun zo, ko kuma in naji wani garin ko ziyara zan ga cewa mutane suna so mu kalla tare da su. Wataran ina zama in gan shi a ƙarshe. To ban sani ba, da ka ambaci sunan labari na, kai matsayinka na jarumin Kannywood wato Yusuf Sasin, kana kallon shirin labari na kuma ka fara kallon shirin tun daga farko da aka fara shi ne? Shirin labari na gaskiya na yi skipping na tsatsallake wasu kuma na gani. Ba zan ce ma na kalli fim din labari na gaba ɗayansa. Me ka fahimta game da jigon labarin shirin labari na da kuma sakon da yake son isarwa? Labari na sakon da yake son isarwa ba abin da bai taba ba. Ya taba mutane su ji tsoron Allah, mutane su yi haƙuri, mutane su yi abin da ya kamata, mutane su yi biyayya iyaye, duk ba abin da bai taba ba. To kamar a cikin jaruman shirin labari na, a matsayin ka na mai kallon shirin, wane ne kamar za a ce ya fi burge ka ko rawar da yake takawa ta fi ƙayatar da kai a cikin shirin? To wannan amsa mai wahala ce, amma abin da zan ce ma duka jaruman da suke cikin shirin labari na kowa yana taka rawa mai kyau. Duk wanda ka ɗauka za ka gani cewa in ba a ce mutum yana yin 100% ba, gaskiya ana yin 90%. Wa in ka ɗauki Presdo, ka ɗauki Baba Dan Audu, ka ɗauki Mahmud, ka ɗauki ita Sumayya, ka da ta yanzu, duk gaba ki za ka kowa yana play role din sai yadda ya dace. To kamar akwai Lukman a cikin shirin labari na, bisa ga kai da kake bibiyar shirin nan, da dama cikin masu kallon suna ganin cewa kamar ya zarme duk da gacan abin da ake ta kokarin tanadi masa a gida, soyayya ta makantar masa da idanu, tamkar numfashinsa ne zai katse in ya rabu da jarumar da take cikin wannan shirin wato Sumayya. Ya kake kallon rawar da yake taka da kuma abubuwan da yake a cikin wannan shirin? To rawar da Lukman yake taka rawa ce kala-kala. Na farko rawar da Lukman ya taka za ka gani ai yanayin rawar canjawa yake. Lukman da ya zo shi mutum ne mai haƙuri wanda duk abin da aka yi mana duniya bai taɓa daɗa shi da ƙasa, kuma Lukman ba zai faɗa ba. Amma yanzu da role ya canja, Lukman yana faɗa, Lukman yana fushi. To gaskiya fi sabilillahi in na kalli wannan labarin a ciki, Lukman ya taka rawar gani. If I understand a tambayan da kai min, kana maganar rawar da aka taka ne ko ta ne? Rawar da misali karakta na wannan Lukman a cikin shirin labari na, abubuwan da yake yi dinnan akan soyayya na tushe kunnensa da yayi, da kuma kawai dai shi yana nuna kamar in ya rabu da ita wannan wadda yake so a cikin shirin, kamar rayuwarsa ma ba za ta sake moruwa ba. In ka kwatanta abin da zahirin rayuwa da cikin wannan shirin, yaya za ka danganta wannan zarmiya ta sani? Ba zarmiya ba ce. Akwai abin da mutum zai duba ya gani cewa su fa mata da Allah ya halicce su, so ake ka zo ka auri mace. Ita kuma mace, kai namiji kana da dama za ka iya auren mata guda hudu, amma ita kai za ta aura guda ɗaya. To don me yasa ba za a so su ba? Ya kamata a nuna mata soyayya, ba wai zarmewa ba ce. Inda gaske matar aure ce, ka nuna mata soyayya 100% sai ta ji daɗin rayuwarta. Wannan soyayyar da ake nunawa ba wai zarmewa ba ce, yana ba wa mace kwarin gwiwa ta san cewa tana da wani mutum wanda zai iya kare ta, kuma za ta samu nutsuwa, za ta ji daɗi. Ni ban ga zarmewa a cikin wannan. To amma ganin cewar mata suna nan da dama da kai maganan aure a cikin al'umma da ake rayuwa da su, wannan fim ne ba zahirin rayuwa ba. A matsayin ka kai na mai kallon shirin, baka ganin cewar ganan mata nan a gare tututu amma ya zo ya kafe akan wata kwaya ɗaya, tunda har su ake yayi aure a taimaka a rage matan, me yasa ba zai gari da yawa ai mai bai kamata ya cikan sa ba, sai ya je ya fada kuma da wani ai za a iya dacewa, me yasa sai ita lalle? To gaskiya wannan amsar taka ai ayar Qur'ani ce za ta baka amsar ta. Tunda Allah subhanahu wataala ne ya ce ku aura daga cikin wanda suka burge ku. Shi fa da ya halice bai mana dole ba. Shi a bari na soyayya wanda Allah ya haɗa zuciyar ku da shi, ka ga ma
shi ya dace ka aura kuma dole ita za ka so. No. To duk yawan mutanen gari a ciki me yasa shugaban kasa zai je a auro ɗaya, me yasa bai auri mutane duk gaba ɗaya na gari ba? No. To amma ita wannan Sumayya da kamar shi a cikin shirin labari na Lukman ya bi ya makalewa, ana ta samun rigingimu wanda ya hana shi kwanciyar hankali daga gare ta din bai samu nutsuwa ba, daga cikin gida bai samu nutsuwa ba. Baka ganin cewar da ya sauke wa kanshi da ya samu ingantuwar rayuwa ya gyara alakarsa da gida da iyaye da sauransu? To gaskiya ne ya kamata ya hakan, amma ita soyayya lokaci ce. Idan Allah ya yi kana cikin soyayyar nan ba fa ka isa ka fita. Ko kai da kake min tambayar nan, in ka samu kanka cikin soyayya duk maganar da za a faɗa ma ba za ka ji ba. Saboda kawai zai zama na cewa ita wannan macen kake gani. Ko zani ne ya wuce kawai sai ka ce wannan Hadiza ce nawa. Laila Majanun. To amma ganin ana ta sakatsi tsakanin Lukman da kuma Presdo a cikin wannan shirin, har ana ganin cewar yana ma kokarin barazana da rayuwarsa saboda akan wannan soyayyar. Mutum me yasa ba zai fi son kanshi da rayuwarsa bane akan abin da ya kwallafa rai akai? To ai ita soyayyar ma kanta rayuwa ce. No. Tunda ka riga ka shiga kuma ita kanta jihadi ne. No. Cewa fa akai aje a nemi aure. No. Ba cewa aka aje ya yi baɗala ba. No. Ina son Sumayya, shi Lukman yana son Sumayya, yana so ya aure ta. No. To ai idan Lukman ya mutu a wajen neman auren Sumayya, ina gani kamar jihadi ne ko? Anya. Anya. Barazanar da yake fuskanta a wajen wannan dangantaka da suke da ita Sumayya din. Ganin abun ya shafi kamar cikin gida, ya toshe kunnuwansa gaba daya. Kai inda akai ne misali a zahirin rayuwa, haka zai iya faruwa da kai kuma zaka iya wannan abin da shi Lukman din yake a cikin shirin? To ni kake ci am? Na'am. Kai a matsayin ka na Yusuf. Ba lalle ni ya fara kai na. Okay. Yau zaka amma kuma ai Lukman din yana burge ni tunda yana yin abin da ya dace. Okay, duk wani zuciyarsa kuma yana tausaya mata. Okay, duk wani abin da yake kai a wurin ka abin da ya dace ne misali. Abin da ya dace ne saboda ita yanzu Sumayya Mahmud ya rasu. No. Ga Presdo. No. Shi ne yake santa. No. Ko Lukman ba zai auri Sumayya ba, ya dace ya hana Presdo auren Sumayya saboda mutum ne hankali, mutum ne wanda yake da wulakanta mutane, mutum ne wanda baya ganin mutuncin kowa, ba wanda ya isa ya mun magana ya ji. To kai ya za kai tunanin kanwaka ta auri mutum irin wannan? To amma baka ganin kamar cewar tunda shi abubuwan da yake yi din soyayya ba za ta yin tasiri wajen sanyawa ya nutsu ya gyaru dalilin in an bashi wannan Sumayyar ba, tunda kamar akwai tasirin wannan soyayya da yake yi mata din yakan sawa yakan risana inda duk abin da ya shafe. To daga farko za ka sa ran ai wannan abin zai gyaru, to amma yanzu shekara nawa tun daga makaranta ya ci mutuncinta, ya mare ta, yana da rekod, ya kashe wani saurayinta, ya yi abubuwa daban-daban. A takaice ma dai bai dace a ce shi yanzu yana rayuwa ba ma har da soyayya. Mutumin da yake da criminal record ya kashe mutane da yawa, wannan a ciki kai ka dauke shi ka ba kan maka. Amma kuma ga shi yanzu ka ce yana da motsi da tabuwar kwakwalwa, baka ga wannan uzuri ne? To uzuri ne ka dauki kanwarka ka ba mai motsi a kwakwalwa? To amma an ce za ka yi shi asibiti a je a nema masa magani. To Allah ya ba shi lafiya. Baka dai goyon bayan Presdo ya auri Sumayya. To amma yanzu kai ya zaka ji idan ma aka ce gaba ɗaya da Presdo din da Lukman din ba wanda ya aure ta a cikin su? Ya dan fi sauki da ce shi Presdo din ya aure ta. In dai da gaske ina son Sumayya zan ne kokari ko ni ba zan same ta ba in taimake ta. Wannan ni jihadi nake, ina so in taimake ta kar ta aure Presdo yanzu. A'a kada saboda tsantsan da nake Sumayya ne ya sa ko da ni ban same ta ba to shi ya rasa. Me yasa? Saboda ina so ta samu alkhairi. Yanzu kana son mutum baka same shi ba, ya kamata ka dinga min fatan alkhairi. Yanzu ya dace mumini ya zama. Yanzu kenan rawar ta sauya daga batun kai sai ka nema wa kanka auren Sumayya, ko da dai kai zaka rasa ta, amma dai Presdo kar ya aure ta. Auren Sumayya 90% nake so in aure ta. Idan na rasa Sumayya 10% din shi ma Presdo ya rasa. Shine kawai abin da nake nufi. To akwai tambaya, wai shin a zahirin rayuwa Malam Yusuf kaman matan sa nawa kuma ƴaƴansa nawa? Ban taɓa yin aure ba, wannan satin zan yi. Wannan satin 24 ga watan Disamba nan ba. Wannan dai wata da muke ciki? To ba mu sani ba, a ina ka samo amaryar, ita ma Sumayyan ce ko dai wata ce daban? Sunanta Amina, a Fataskun take. Kuma nan za a daura, amma a Kano take da zama. No. Ok, a Fataskun za a je a daura auren? Insha Allah. Ok, to yanzu dai magana tambayar ma 'ya'yan
Yusuf nawa babu shi wato tunda ma yanzu a yi auren. kai duk masu saurari ma 'ya'yana ne. To an ce Yusuf wai ba shi da girman kai, ko a ina ka gan shi kai masa magana cikin sakin fuska zai tsaya ya saurare ka. Wai me yasa a matsayin ka na dan fim ka bambanta da sauran yan fim din ta wannan fuskar? Shin ma wai abin da ake faɗa dan tukunna gasken ne haka ne? Kakanan da kana ta dariya da fara'a da murmushi ana hakan, anya wani in ya ganka a waje ka ci gaba da yi masa haka? Abin da yake faruwa ya ma kamata ba ma ni ba kowa ya zama haka, saboda ita harkar fim ko kuma in ce harkar ɗaukaka ta rayuwa ko siyasa ko kasuwa lokaci ne da ita, kuma su jama'a su ne rahama ne. Baka sani ba cewa ba mamaki wani ma kuka haɗu da shi a hanya taimakon ka zai, me kake so ka samu rufin asiri na kuɗi na halak, ba mamaki ma wannan da kake gani ya zo din za ku gaisa kai mawulakanci, ba mamaki talla zai baka ka samu arziki da shi, ba mamaki kuma wani guri zai kai kamar inda aka samu kuɗi na halak. Kamar mu yanzu a harkar fim a ciki inda muke samun kuɗaɗe na halak ga su nan obvious abubuwa ne, kuma sai da mu za a iya baka ambassador na Coca-Cola, za a iya baka kai har harkar masallacin ma za ka iya zama agent na taimakon al'umma, ka kira al'umma su zo. Duk ɗan canjin fa kaɗan ne. To irin wannan abubuwan in ka ce ka wulaƙanta al'umma ta ina za ka samu? To in ka yi girman kai ma wa kai wa girman kai? Ka yi girman kai tsufa za ka yi. Tsufa za ka yi. Dole kana buƙatar jama'a. Su ma jama'ar in sun yi girman kai su ma mutuwar za su yi, tsufa za su yi. To in muka ɗauki maganar nan kawai muna buƙatar juna. Kuma ko ina ɗan adam yana da daraja kuma zai ma amfani. Wani ma addu'a zai ma ba za ma ka gan shi ba. Wannan addu'ar ta saba maki Allah ya kare ka ka sani. To tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutane girman kai ba, to ta yaya kai kana mutun za kai da kake mabi bayan kwaikwayo kake? To gaskiya kamar magana da ka faɗa haka take. Ni ina ma son mutane dan ina kuma facing kalubale wasu daga mutanen. Akwai abin da muke cewa packaging. Packaging din wai ashe in ka duba shi girman kai ne. Ka share mutane, ka sa face mask, in ka ga mutane ka share su, ka kai magana mutum ya miƙo hannu ka amsa mai da assalamu alaikum. To kuma ba haka bane ba. Akwai dama can dai mu tunda muka taso, duk wanda ya taso daga cikin gari a Badala za ka ga yadda ake girmama iyayenka, ana zuwa ana gaishe su ai da dare. To kai dan me baka girmama iyayen wasu ba? To wannan tarbiyyar da muka samu kenan, kuma duk ɗan cikin gari zaka gan shi da hankali da nutsuwa da san mutane, tun da wibin in mutane mun saba da jama'a, mun gane mu zauna zaman majalisa da kalimi hira, je jikin masallaci ai sallah, to a zauna in za a sha ruwa a ci abinci tare. To gaskiya mu muna da wannan tarbiyyar, shi yasa da na zo ma yanzu ni ban taba boye kaina ba, kuma bana tunani ina samun mutanen wata ran kamar yanzu ma na dawo daga Mina, ina ji na dau hoto ya fi guda 10,000 dan ban san adadi ba, shi sa nace 10,000. Kuma a hanyar Zaria ma na zauna da mutane, sannan kuma na ga amfanin al'umma a hanyar Gombe. Last week na fito bottom plate ina na mota ya fashe a daji, na tsaya na gama su da motoci sama da 20 suka tsaya mu, aka taimake ni aka yi toyin mota aka kawo ta wani gari Dukku. Na baro motar na shiga mota biyu, duk motar da na shiga ma ciya suke ba su karɓi kuɗi ba. An taimun mutunci, na ji daɗi ne wannan a ciki. To yanzu da wulakanta jama'a kake ta za su tsaya ma? To jama'a rama ne. Sannan kuma finally abin da nake son faɗa, akwai wani visa officer ne na Romania, muka je muka zauna da shi, sai yake gaya mana cewa akwai wani aiki da ya samu ma amma turai ne na wani harkar yan fim ɗin. So sai yake ce mana sai tun lokacin ban fara fim ba ma, sai ke ce mun ya ce zai nemi wasu 'yan fim 'yan Kano, yana so irin ya taimake su je su samu abin kamar talla ne, za su samu arziki a kai. Tallan nan shine kamar irin kamfani na abinci, ko ka ɗauki hoton kasa a cikin billboard ka tauna wannan wafa ko wani abu makamancin kuma za su samu kuɗi ba na wasa. Da aka bashi numbers yayi ta kiransu ma sun yi blocking number, ba ma a samu su a cikin masana'antar Kano. Ba na son kama suna, kuma daga baya da aka yi ta kiransu bayan ma an samu, suka ce da Allah bari zan kira ka, irin wannan packaging din da nake ga mu. So ba kowa suke daukar nan ba, saboda ba kowa suke mu'amala da shi, har ya turo a zo wanda ya zo zai gansu din ma shi ma ba su saurare shi ba. Sai suka yi losing
cewa abin da za su samu ina ji ya samu kuɗi tun na da kan dala ta tashi za su samu kuɗi ya kai wajen miliyan 120 mutum ɗaya zai samu. Kaga yanzu in ka juya shi yadda abubuwan suka caccanja a baya ina ji yanzu za ka samu wajen miliyan 500 kenan ko 400 inda dalar ta nininku. Dalilin wannan jin kan ne kuma ƙarshe ya zo ya dawo aka rasa wannan damar. Aka rasa wannan damar. To kaga irin wannan abun su fa jama'an nan da kake gani kai kana tunanin ma kai dan fim ne kana da wannan wani ma kana zuwa kuɗin da gaba ɗaya da kake da shi kuɗin da zai sai kofar da zai gina gidansa ce. Tabbas. To ba ma maganar ake ba ma wai kuɗi magana ake ta cewa shi ɗan adam yanzu ka wuce ma addu'a ma ya mafi kuɗin. Tabbas. Kuma duk da addu'a da suke yi shine abin da yake ta taimakon mu muke ƙara daga to dan me zaka raina mutum. To an ce wai Lukman yana yawan kuka kamar wani dan yaro karami ko wata mace buni fara sai fashe da kuka wai aka ya gani. Role din ne zo aka asirin boye ka taba gani ina kuka. To wai dama a ɗabi'ar ka kana da saurin kuka ne haka da zaran an ce ma kai kukan sai kai ko kuma ya ake kake kago kukan lokaci guda. A'a ai idan za ka yi acting kowa kai abin da ya specialize wani idan ka ce ya kukan ba zai taɓa iya ba. Me kake tunawa kai kamar yake sa zuciyarka ta rauna na kai kuka? Kawai cewa ne abin da nake tunawa sana'a nake kawai ya dace in yi abin da ya dace saboda inda ita ne za a ci gaba da kira na fim ina samu ina cin abinci. To daga ƙarshe ina jin za mu iya karkare wannan tattaunawa ana amma wani sako kake da shi ga ma'abota kallon shirin labari na ne da kuma masu bibiyar wannan shafin ma ususan. Gaskiya ne fatan ko kuma in ce abin da zan gaya mabiya wannan shafin shine muna ƙaunar su saboda idan ba su ba yadda za ma abin ya tafi saboda kallon da suke shi sa fim din ya dore da ba sa kallo da tuna an tsaye da shi saboda jama'a rahama ne ƙaunar da muke musu sai kuma roƙon da muke yi da shi a gurinsu su kasance masu yi mana uzuri kuma su dinga kara abin fim ne don duk comments da su bibiya wasu ina gani a TikTok wani za ka ji zagi zai yi wani cin mutunci zai yi wani bakan magana zai za ka gani to su ɗauka fim kuma duk inda ɗan uwanka ya kauce ba da baki za ka taimaki shi ɗan ya wannan ɗinsa ba kokari za ka kai masa addu'a Allah ya shirya shi ya dawo daidai to da Allah muna buƙatar addu'a su muna bar addu'a inda muka yi ba daidai ba da Allah sai mana addu'a Allah ya damu dawo daidai